sauraro ka kasance da mu a cikin wannan tattamu ta Hausa 24 TV domin samun sabbin bidiyo mu da mun dora. Mun gode. Idan magana ta amana ake a tsawon tsaya a gidan kwakwaso. Abba gida Abba dai ruwa ya ja kara an gaba. Dan magana ta amana ake a zo a tsaya a gidan kwakwaso. Mai sauraro kar ka manta kana cikin wannan tattamu ta Hausa 24 TV kasance da mu domin samun filin bidiyo nan. Bisar wannan waka ne ta JITA da GWANJA sun sake ta a shafukan sa na Instagram inda suke cewa ruwa ya ja karawai ya tafi inda suka saka wa da Abba gida waka bayan an sanar cewa Abba gida ya ci zabi. Bisar kar ka manta kamar subscribe da like domin samun sabbin bidiyo mu zarar mun dora. Wannan ta Hausa 24 TV tana kawo muku sabbin abubuwa da zarar mun dora. Kai kokari kai mana subscribe mai sauraro. JITA da ya wallafa a shafukan sa na cewa ya koma gidan Abba gida inda ya janyo wannan mawakin nasa wato GWANJA shi ma koma gidan Abba gida a tare da ta Kano. Sai dai mai sauraron mu ba anan gizo ke sakar ba rigima ta katsabe tsakanin wayannan mawaka inda Naziri sarkin waka shi ma shigo cikin wannan harka ta siyasa a inda aka samu matsala tsakanin su da Naziri sarkin waka da GWANJA da kuma JITA yayin da rarara yake cewa ya fi su kuɗaɗe. Mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan ta domin samun sabbin bidiyo mu zarar mu dora za mu saka muku wannan film sannan za mu saka muku wannan kace tsakanin wayannan mawaka. Mai sauraro kar ka manta kana cikin wannan ta Hausa 24 TV. GWANJA ya furta ya ce ruwa ya ja kara ruwa ya tafi a inda yake waka sai yake furta cewa ruwa ya ja kara ya tafi inda yace ya koma gidan Abba gida idan mai gida ake nema koma gidan kwankwaso in ji wannan mawaki na GWANJA. Mai sauran karkamanta GWANJA dai mawaki ne wanda da ABC yake a jihar Kano a yayin da yanzu kuma ya koma NNPP a jihar Kano. Mai sauraro kai kokari kai mana subscribe.